أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى بالله وليا ونصيرا، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وكفى به نبيا ورسولا، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين آمنوا به وأيدوه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، جعلني الله وإياكم في زمرتهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أقتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. muna yi wa Allah godiya, sarki mai kowa mai komai, ya sake hada mu a yau a cikin karatun littafinsa mai girma alkur'ani. Yau Ramadan ya samu kwana na 23, hijira na annabi sallallahu alaihi wasallam yana da 1441. Miladiya yau mun samu kwana ko 17 a watan 5 watan Mai yana da 2020. Allah madaukakin sarki ya kaddara muna cikin karatu na tahlilin wa'annan ayoyi na wannan sura mai albarka, suratul kahf. Muna cikin kissa na bawan Allah sarki wanda yake adilin sarki, mu'mini sadiki, shine Zulkarnaini. Kan mu ci gaba da karatu, akwai 'yan tambayoyi kadan kamar haka. Tambaya na farko shine zakatul fitr, mutum ya saba aikawa gida ana yi, to yanzu an ce mai sai dai in ya saura kwana 3 a yi sallah tukuna zai iya bayar. Shi kuma yanzu yana nisa, to zai iya aikawa tun yanzu abin ya kai kamin lokacin ya so a ba wanda za ba, ko ya shiga hannun mai shi, saboda in ya ce sai kwana 3 ya aika, watakila kamin mai shi ya samu abin jinkiri ya zo. Da farko abin da muke cewa a wurin aika zakatul fitr ya halatta tun daga farkon watan Ramadan, ya halatta ka aika, ka ba wanda za ka ba da sunan sadakatul fitr tun daga farkon watan Ramadan. Ba da shi a haka ya halatta. Wannan shine na farko. Na biyu, mun riga mu yi bayani cewa sadaka ce da yake hazu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Ana karba ne wa waɗanda ke da wadata a gari a ba talakawan da ke garin. Don haka zancen na saba aika wannan, to ban sani ba halwa yau idan inda kake ba mabukaci da yake ya fi dacewa a ba. Idan baka samu ba, baka san community kuma da aka hassasa na karban wannan a basu ba, sai ka aika shi gida akan kiman abin da ake bayarwa inda kake, to insha Allah ya yi. Sannan karin bayanin da zan yi a ciki shine ya zamo idan akwai course da zai course ka aikawa gida, to course nan ba shi cikin sadakatul fitr nan, yana bisa wuyanka ne. Don mutumin da zai dauki zakka ya cira shi zuwa wani gari
to kosun da abin zai kos yana wuyanka ne, kai da ka cire shi daga wannan kace da shi wannan. Don haka misali ko goma za ka ba da $100, to amma za ka aika $100 nan gida, maybe ka biya kamar $5 extra ko $10 extra, ba ka cewa tun da aini da na cire 100 ku cire kosun ciki, a'a. Tun da kai ne ka fit da shi ka kai wani wuri, to abin da ya kosu zuwa garin kai za ka biya. To amma baya ya nufin sai ka bar yau sallah ko kuma sauran kwana uku sallah, a'a. Za ka iya aikawa tun daga Ramadan in ya fara da farko, za ka iya ba da sadakatul fitrinka wanda zai kai zuwa ga masu shi, yadda ranar sallah su ma kasu tashi da barace-barace da ban tausayi a kofansu a ce ba komai. Wannan kenan. Na biyu shine azumi na sitta min shawwal, wanda ya tabbata cikin hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadana fa'atba'ahu bi sittin min shawwal faka annama sama dahar. Wanda ya azumin watan ramadan sai ya bi baya da kwana 6 na watan shawwal, Allah madawaki sarki zai rubuta mishi lada kaman ya yi azumin shekara guda. To mata waɗanda yake al'ada kan same su a cikin watan ramadan, idan sun ajiye azumi aka kare, shin za su biya bashinsu ne farko tukuna su yi sitta shawwal, ko kuwa sitta shawwalin za su yi kamin su biya bashi? Wurin malamai akan wannan mas'ala akwai hilafa. Abin da ya karfafa hilafan nan shine kasancewan annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin, ya kuma faɗi lokaci, shine ya ambaci shawwal. To don haka idan ka bari shawwal din ya wuce sannan kai azumi kwana 6 nan, kai ma za ka samu wannan lada ko ba za ka samu ba? Akwai kauli guda biyu a wurin malamai. Kauli na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana shawwal, saboda haka a shawwal ake son ka yi. Idan ya wuce shawwal ya zama wani azumi na nafila a cikin nafilfili. Kauli na biyu wanda yake akwai abin lura mai ƙarfi a cikin hujjansu shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hikima cewa in kai azumin ramadana kai kwana 6 a shawwal kaman kai azumin shekara guda. Suka ce wannan lissafi ne domin in mutum ya yi azumin wata daya, Allah zai ba shi ladan ya yi azumi wata 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To kasancewan ka samu ladan wata 10 sai kuma kai azumi kwana 6. Wannan kwana 6 da kai dinnan shi ma za a baka ladan kwana 6 10, kwana 60 kenan. Kwana 60 wata 2 kenan. Idan ka hada wata 2 da wata 10 an samu shekara. Suka ce lissafi ne. Don haka kasancewa in kai azumin watan ramadana ladan wata 10 ga kuma kwana 6 ladan wata 2 ya zama shekara, to bayan ramadana duk lokacin da kai azumi kwana 6 don ya cika da wannan ka samu shekara, za ka samu a bisa wannan lissafi. Suka ce alkur'ani ya yi ishara mutumin da fidiya ya same shi a aikin haji, Allah madaukakin sarki ya ce fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa 7 idza raja'tum. Sai Allah ya ce mai tilka asharatun kamila. Za ka yi kwana 3 a Makka, 7 idan ka dawo gida. In ka sami 7 gida 3 Makka, in sun hadu sun zama 10. Amma wannan baya hana idan kana da ikon yin guda 10 duka Makka ka yi, baya hanawa.
to tunda ya halatta kana iya yin goma duka maka in akwai sauran kwanaki kamin ku yi tafiya, to shi dai wannan babu damuwa kenan, mutum zai iya yin haka. Akan haka suke ganin malikawa, imamu malik bizat ya karhanta azumin sitta shawwal, lura da kada jahili ya rizkar da shi zuwa ga ramadan. Sannan kasancewan shi nafila ne, amma wanda mace ta ajiye azumi a ramadana ko mara lafiya ya ajiye azumi, wannan abin da ke wuyan shi nan farilla ne, don haka ana gabatar da biyan bashi akan nafila, saboda shi abin da ya fi ka biya bashinka, idan ka kare sai ka biya, ka yi azumin sita shawwal inda sauran kwanaki. In ma kwanakin ya kare ya shiga har sabon wata, idan ka samu kwana 6 nan ka kara da niyan ladan wannan wata, Allah zai baka. Malamai a kauli na biyu suka ce za ka gabatar da sita shawwal sa'an nan ka biya bashi. Hujjarsu a cikin wannan shine hujja akan hadisi na Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce bashin azumin ramadana na saura wuya na hal watan sha'aban sa'an nan in biya, saboda matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurina. Wato abinda take ba da ishara a nan, biyan bashin azumi nata da ke wuyanta da ta sha a ramadan yakan kai ta har sha'abani sabon shekara kamin a shiga ramadan. A nan suka ce kuma bayyuwa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta san wannan falala na azumin sitta shawwal a ce ba ta yi, to tun da ko tana yin sitta shawwal amma ta bar bashinta har sai kusan sha'abani sa'an nan ta biya, inda haka ya halatta ka gabatar da yin wannan azumin nafila na sitta shawwal, idan aka kare ka gama sa'an nan ka biya bashin da ke wuyanka na ramadan. Wannan wani lokaci istinbati ne mai kyau, to amma hukunta niyya ne, wanda a cikin hadisinta ta faɗi illan da ke sa ba ta iya biyan wannan bashi har sai kusan in shabani ya kai. Idan shabani ya kai yanzu biyan bashin ya zama mata dole, domin in bata biya ba ramadani ya shigo ya kama ta, to fidiya kuma zai hau kanta, a lokacin sai ta biya. Amma ta ce saboda matsayin manzon Allah a wurinta, wannan yana ba da isharar saboda hidiman da take yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam da matsayin da yake da shi a wurinta, ba ta son daukan azumi na nafilfili wanda zai sa in tana annabi na bukatan wani abu, wannan zai kawo ta iya kasa yi mishi. To wannan kuma mutamal ne, tunda azumi sita shawwal nafila ne, hidiman annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi mata wa'annan nafilfili. Yana yiwa ba ta yi, yana yiwa cewa bai yiwa a ce ta bai shi, wannan ba magana ne da yake mustaqim ba. Kuma dai abinda malamai suka yi ittifaki a kai, idan ka mutu baka yi nafila ba za a tambaye ka ba, amma in ka mutu akwai bashi bisa kanka an tambaye ka. Akan haka zan ba da jawabin ga a takaice, shine abinda zan iya fada, duk wanda ake binta bashin ramadana ta gabatar da biyan bashin ta tukuna, idan ta kare ta yi sitta shawwal, ko da watan ya fita to ta yi azumi kwana 6. Allah madaukakin sarki ya san niyyanta kuma ya san halinta, ubangiji zai bata wannan lada insha Allah ta'ala. A gabatar da biyan bashi, sa'an nan a yi azumin sitta min shawwal, azumi ne da ke na nafila mai falala. Malikawa sun karhanta saboda kada jahili ya rizkar da shi a cikin ramadan, kuma wa'annan lokaci na wannan zamani mun fara ganin alaman abinda imamu malik ya yi magudu a tun wannan lokaci
ya fara faruwa. Saboda idan an kare azumi ka waye gari masallaci in ka zo kuma kowa na rike da kwado da dabino, idan kai aka ga ka dibi ruwa ka sha, kai baka fara sita shawwalin ka bane, har tambayan ka ake yi ba. Wato kamar wanda baya yin azumi sita shawwalin nan, kamar shi ba ma musulmi ne cikakke ba, ko kuma azumin shi nan na ramadanin nan ba su isa ba, don haka ya kamata ya kara sauran. Akan wannan malikawa suka karanta, amma ba wai ba sa yi ba ne, kuma ba su ce kada a yi kwata-kwata ba, gudun kada a rizikar da shi zuwa ga ainihin ramadana, wani ma ya fara ganin kamar ya zama dole, in bai yi ba kamar akwai wani bashi kan shi. Akan haka muke cewa ya halatta a yi, amma a biya bashi tukuna. Sa'an nan sai tambaya na karshe wanda za mu ansa yanzu, sa'an nan mu ci gaba da karatu. Ba zan ja maganan sawo ba, mun riga mun ansa shi a cikin wannan wata, cewa mutum ya shigo masallaci, mutane na asham, shi ana bin shi sallar lisha, wani zai gabatar. In kun koma cikin karatu da muka yi kwanakin bayan ga, mun riga mu yi bayani kuma muka fadi dalilan waɗanda suka fadi maganganu guda bin duka. Amma maganan da ya fi karfi, mai farilla bai bin mai nafila sallah a wurin hujja da dalili, shine abin da muka fi rinjayarwa, kuma shine kaulin a'immatul mazahib. Don haka in ka shigo masallaci ana lisha, ka zamna gefe can ka yi sallar lishanka. Ka shigo ana sallar tarawili, ka zamna can gefe ka yi sallar lishanka. In ka kare ka zo ka jona tarawili, abinda ka samu ya isa. Wannan shine magana da ya fi karfi a cikin wannan. Wayancan hadisai da suka yi hujja da shi, hadisin mai sallar magaruba gida ya je masallaci da annabi, ya je gida kuma ya je ba da sallah, hukunta niyyarsa aka yi. Yana yiwa niyyar shi zama tafwidi, yana yiwa ya yi nafila sa'an nan ya zo ya farilla, kamar yadda su suka doki kamar yana yiwa ya yi farilla sannan ya zo ya zama mai nafila. Magana ne shekun mashkuk, akwai shakku a ciki, amma kuma gaskiyan magana farilla ita ce babba, kasa da ita bai janta, ita take iya jan komai. Saboda shi ka yi lishanka in ka kare, sa'an nan ka yi nafila, ka zo ka jon shafayi sallan asham kai. Sannan magana da ke gaba a cikin bayin Allah waɗanda ke taimako na harkar marayu, mutane England ta hanyar Alhaji Yaro sun donate kudi 360 pounds. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alheri, ya sa albarka a cikin abin da suka bayar. Ubangiji Allah madaukakin sarki muke roko, yanda suka fidda kadan Allah ya maida musu linkin balinki, yanda suka kula da marayun wani Allah ya kula da sha'aninsu, su da 'ya'yansu da zuri'ansu. Ubangiji ya kai lada a cikin mizanin aikinsu ranar tashin kiyama. Malaminmu Malam Mahmud Muhammad da ke Amerika yana cikin hali na rashin lafiya, duk da haka ya yi fama, shi ma ya ba da nashi gudunmuwa. Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya ba shi lafiya. Ubangiji Allah ya tada kafadun shi. Sarkin faila na Den Haag, shi kuma sakon shi ya shigo. Allah ya sa albarka, Ubangijin Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya karfafe shi. Adamu Ture, shi ma nashi sako ya shigo, Allah ya saka mishi da alheri. Sarkin zangon Belgium Alhaji Anyas, shi ma nashi sako ya zo, Allah ya saka musu da alheri. Insha Allah sakon da mafi yawanci ya riga ma ya kai gana, wa'yansu nasu ya fara shiga hannunsu tun yanzu. Muna fata shekaran ga Allah ya taimake mu iya mu kai kusan maraya, ko da mun samu guda 100, Allah ya iya mana haka. Kuma zalika alallahi bi aziz. Karatunmu na jiya mun ajiye karkashin fadin Allah madaukakin sarki, yayin da Zulkarnaini ya buga zuwa ga mafitan rana, hatta iza balaga matli ash-shamsi وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أخذنا بما لديه خبرا.
a jiya mun ba da labari cewa wannan sarki Zulkarnaini bawan Allah waliyi salihi wanda yake samun ilhami daga Allah madaukakin sarki, da ya bar mafadar rana ya kamo hanya ya buga zuwa mafitar rana. Ibn Kasir a cikin albidaya wan nihaya ya yi ishara cewa malam ya doki shekara 12 kamin ya kai wannan wuri. Da ya zo ya tadda waɗannan mutane na mafadan rana na mafitan rana suka yi abin da suka yi, sa'an nan kuma ya bar su. Yanzu ya kamo hanya yana komowa ya doki min jihatil mashrik, wanda hatta iza balaga baina saddaini ya zo ya kai matoshiyan nan guda biyu wanda yake asaddu, kowane daya suna ne na duwatsu wanda tsakanin wannan dutse akwai hanya. Ya tadda wa'yansu mutane la ya kaduna yafkahuna kaula, wa'yannan mutane kusan ba sa iya yin fahimtar maganan kowa saboda nisansu da sauran mutane da kuma irin tabi'an yanda suke sun kange kansu a wannan wuri. Ba a jin maganansu, ba sa jin maganan kowa. To a nan kalu ya Zulkarnaini, wa'annan mutane da aka tadda su yarensu ba mai ji, su kuma ba sa jin na kowa, amma alkur'ani sai ya ce mana sai suka yi magana suka ce ya Zulkarnaini, ya kai mai martaba sarki mai daraja Zulkarnaini, da wannan kira ta mulatafa da daraja sun kira shi da sunan shi na lakabi saboda girmamawa a gare shi. To a nan malamai suka yi tambaya suka ce Allah ya ce la ya kaduna yafkahuna qawla, ba su ma kusa su iya fahimtar zancen wani ba. Kalman kada a nan yana da muhimmanci a cikin wannan aya. Da an bar shi cewa la yafkahuna qawlan, ba sa jin maganan kowa. A wani kiraha la yuf da domma, su ba sa iya fahimtar wani, ba sa iya fahimtar da kowa, ko kowa baya iya fahimtar da su abinda yake so ya gaya musu. To amma shigowan kada a nan ga yana da muhimmanci kwarai da gaske. Kalman kada bi mana karuba, abinda yayi kusa. Wa in kadu la yaftununaka anil ladzi auhayna ilayka litaftari alaina gaira wa izan lata'azuka halila walaula an sabbatnaka. Allah ya ce lakad kitta, shi ma daga kada ne, lakad kitta tarkanu ilaihim shay'an kalila. Saura kaɗan da ka yi. Idan aka ce saura kaɗan da ka yi, which means baka yi ba. Sannan saboda haka la ya kaduna, kaɗan ma ba sa iya fahimtarwa, bi mana ana iya fahimtar su ko suna iya fahimta amma ta hanyar wahala tukun, sai an gaji an buga misalai. Wani lokacin yaren sai an kara da na hannu, a wani lokaci sai an yi bebanci, ka je ka iske mutane a wani lokacin yaren iri guda ne amma kasancewan masu da kake son ka yi magana da su watakila mutane ne, mutanen daji ko kauyawa, ba su da fahimtar ci gaban duniya. In ka zo kana use wayansu languages wanda yake magana ne na sabon yare yana girma, yana zama sabobi. To su wayanda ke cikin daji da irin original one, sai kaga kai da su kuna samun misunderstanding a cikin wayadin da kake fadi. Gashi yaren ne kuma suna jin yaren, amma abin da ka fadin ba sa iya fahimtar me kake mi. Don haka wannan yana yiwuwa ya zama haka, kamar yadda Ibn Ashur ya yi ishara a cikin tafsirin shi. Me yasa malamai suke maimaita wannan magana? Domin an ce ba sa fahimta, amma kuma gashi an ce sun yi magana da Zulkarnaini, har ma sun gaya mishi damuwansu. Saboda qalu ya Zulkarnaini, sun ce ya Zulkarnaini. Ashe inda ba sa fahimta samsam,
to ba zai yi su yi magana ba. Wayansu malamai suka ce a cikin tafiyan Zulkarnaini yana tafiya da ainihin masu translate languages daban-daban da yawa. Shi yasa daya daga cikinsu ya iya yayi magana da su ta hanyar ishara, suka fahimci me yake nufi, su ma suka gaya mishi ya iya gane nasu magana. Wayansu malamai sun ce shi Zulkarnainin kansa ne Allah madaukin sarki da ya dora mishi wannan aiki sai ya yassare mishi languages mutane. Duk garin da ya kai abinda mutanen ke fadi na yare, Allah sai ya mishi ilhamin maganan ya iya yayi da su. Saboda mutum ne waliyin Allah salihi mai karban ilhami daga Allah, kamar yadda muka fada a wurin fadin kulna ya Zulkarnaini. Musu Allah mun kira shi da suna ya Zulkarnaini, wanda mafi yawan malamai kusan su yi ijima'i akan cewa baba annabi bane, waliyi ne salihi. Tunda baba annabi bane, to zancen Allah gare shi ta hanyar ilhama ne. To suka ce Allah madaukakin sarki yana yi mishi ilhami, to shine ya mishi ilhami suka yi magana da shi a cikin wannan yare. Mai Kurtubi, kamar yadda muka fada a jiya, ya jero zantuttuka da yawa akan sifan wa'annan. To amma su mutanen nan da aka tadda su baina saddaini bi mana jabalaini, manyan duwatsun nan guda biyu, sun ka ba Zulkarnaini labari, suke magana yanzu, ya Zulkarnaini inna ya juja wa ma juja mufsiduna fil ardi. Ka sani cewa ya juju da ma juju waɗansu sifa ce na halitta waɗanda suke kawo wani irin barna a ban kasa. Fahal na ji laka harajan, shin ko ka bari mu don baka wani abu na lada ko mu biya ka wani kudi, ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, wanda za ka sa matoshiya tsakanin mu da su, yanda ba za su iya sake shigo mana ba, balle su zo su ci gaba da yin wannan aiki nasu na barna. Za mu zo karkashin mufsiduna fil ardi sai mu yi ta'alilin wa'annan zance. Na gaya mana cewa su ya juju wa ma juju mu ajiye maganarsu insha Allahu sai suratul anbiya'i in Allah ya kai mu lafiya. Lakin nasi ya bi kansu, za mu dan yi ishara zuwa ga abinda wa'ansu malamai suka fada. Ibn Ashur na ganin su ne mutanen Tatar da yan Mogol, su da ya juju ma juju. Lura da irin barnan da suka zo suka yi, suka shigo a jaziratul Arab, suka kashe na kashewa, suka rusa na rusawa, suka kama halifan musulmi a Baghdad suka yanka shi, suka kashe mutanen da tun da aka yi jaziratul Arab ba a taba shiga tashin hankali aka ga wani irin fasadi na barna kamar na yajuju kamar na Tatar lokacin da sun ka shigo a wannan lokaci ba. Sun kona gonaki, suka kona gidaje, mace mai ciki ana kama ta a kashe ta, a fasa cikin, a fidda jaririn kuma a yanka. Lura da irin wa'annan miyagun aiki da Tatar suka yi, don haka da yawa daga cikin malamai suna gani alaman isharan da su ake ganin cewa ganuwa wanda duniya ta san shi a wurin masu tarihi a yau, wanda yake mafi girma shine ganuwan nan da ke tsakanin kasan China da kuma unguwan nan na Tatar. Wani babban gini ne aka yi wanda aka yi shi da fadi da kauri mai girman gaske, har yanzu yana nan abin mamaki ne. Shi Ibn Ashur yana ganin kaman wannan shine gano wanda Zulkarnaini ya gina ya sare su. Kuma hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Habiba tana cewa Zainab bintu Jahashin matan annabi sallallahu alaihi wasallam ta ba ta labari cewa
da hala alayya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fazi'an. Wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo da wurina a firgice yana cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ya ce wailul lil arab min sharrin kad iqtarab. Boni ya tabbata bisa kan larabawa, ga wata sharrin musiba ya yi kusa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce futiha al-yawma min radimi yajuj wa majuj misla hadhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yau an bude toshiyan nan da aka yi na yajuj wa majuj, misalin rami haka sun samu sun hula. Akwai hadisi da yake nuna cewa kullum sun tashi suna try suna drill wannan rami har kamin rana ya fadi sun gaji, sai babban su ya ce to ku tashi ku wuce, gobe da safin kun zo she ku fara daga wurin. In sun zo gobe she su tadda shi kamar jiya ko kuma ma Allah ya like shi fiye da haka. To amma wannan hadisi manzo Allah ya yi bayani sun samu sun fuda wannan rami, sai ya gama babban yasan shi da yasan da ke kusa da shi, bi ma'ana yasan nuni. Saboda shi manzo Allah sai ya ta maimaita kalmatu tauhidi na la ilaha illallah, ya ce boni akan larabawa, wata sharri ya kusa wa larabawa. Suka ce lura da wannan hadisi da tamun da manzo Allah ya yi wannan magana bayan shekara kusan 700 ta tara suka shigo kasan larabawa, suka zo suka yi musu irin wannan kisa. To don haka su suna ganin wa'annan yan magol da yan tatar su ne ya juju wa majuju. Amma wa inda tahqiq za mu zo mu yi magana kai a cikin suran da ke gabanmu insha Allah ta'ala, sura kamar na 3 kenan a suratul anbiya, karkashin hatta iza futihat, domin a cikin wannan aya Allah ya ambaci lokacin da za a bude su. Nan zancen an kulle su ne, shi yasa yanzu mu bar su kulle tukun, in mun je inda aka bude su insha Allah sai mu yi magana a kai. Inna ya juja wa ma juja mufsiduna fil ardi, suna nan suna barna fil ardi a ban kasa. Fa hal naj'alu laka harajan. Wannan barna malaman tafsiri sun yi sabani akan me ake nufi da shi. Wayansu suka ce barnan su na farko shine shirka, na biyu kwace, na uku sata, na hudu kashe mutane. Wannan shine barnan da mafi yawancin malamai idan ka kai ka kawo a cikin abin da suka tattara shine abin da suke nufi. To Shehu Husaymin yana cewa duk abin da ba mai kyau bane to barna ne. To tabi'ansu baki daya babu abu guda daya na kirki da suke yadda su yi da kyau. Inna ya juja wa ma juja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka harajan. Shin ko ka bar mu dan baka wani lada? Kalman alharaj a nan ga suna nufi da shi ajiran, shi ne abin da za ka yi a biya ka. Mun karanta a cikin wannan sura yayin da Saidina Hadar alaihi salam ya iske fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama. Annabi Musa ya ce law shi'ta latta'asta alaihi ajra. Sai yasa kalman alharaj a nan ga ha ra'un nan as-sakin sa'an nan da jimun ana nufi da shi ajiran abinda za ka yi a biya ka wani abu, domin yanzu suna neman ya musu aiki. To kuma suka zo da kalman tambaya zuwa ga babban sarki, amma irin ladabi, fa hal naj'alu laka, shin ko akwai dama mu dan baka harjan wani abu. Kuma zuwan shi da tankiri harajan ya nuna abin da suka tara nan za su biya a musu wannan aiki, dukiya ne mai yawa kwarai da gaske. Amma lura da matsayin sarkin da rundunan da yake tafiya da shi da irin daular da Allah ya bashi, to ba komai ba ne. Shi sa sai suka yi kaman wani dan wani abu saboda kai mana wannan aiki. Sannan a wurin kira'a akwai kira'an fahal naj'alu laka haraji,
shine ha da ra da aliful maddi sa'annan a yi mai jimo. A wurin malamai sun samu kauli biyu. Wa'yansu sun ce alharaj a hassu min alharaj. Idan aka ce haraji shine abin da ake biya kamar tax na kasa. Idan ka ce haraj kana magana ne bisa kan personal taxin da mutum yake biya. Amma in ka ce haraj shine abin da garin duka suke bayarwa. In ka ce ma mutum addi harajaka, ba ka ce mai haddi harajaka, addi harajaka, ka ba da harajinka, ka biya taxinka. Amma huz haraji madinatu, karbo harajin madinan da kake, garin da kake ciki. Wayansu malaman tafsiri sun ishara ga wannan. Amma maganan da ya fi karfi a cikin bambancin kira'a guda biyun da haraj da haraj manansu guda. Saboda me? Akwai wata aya alkur'ani Allah madaukakin sarki na cewa am tas'aluhum harajan, sai ya ce fa haraju rabbika hayr wa huwa hayrur razikin. Kaga aya guda ne ya ambaci haraj ya kuma fassara shi da haraj. Am tas'aluhum harajan, sai ya ce fa haraju rabbika. Don haka kira'an haraj da kira'an haraj duka manansu guda daya. Wani bai zama a has bisa kan wani in dai tsarin Kur'ani ne, sai dai idan an shiga cikin magana na larabawa kowane kabila da yaren da ya fi rinjayarwa. Amma alkur'ani ne da ya sauka da zancen kabilar larabawa duka, sai sa kowane balarabe na asali akwai yarensa mai kyau a cikin alkur'ani, wanda ko kai ba kurashe ne akwai wata kalma a Kur'ani ba kurashanci ba ne, tare da cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kurashe ne. Alkur'ani ya gama duka. Sai sa wannan aya da ya zo ya ambaci alharaj da haraj a cikin aya guda, sai ya nuna kirahan haraj da kirahan haraj duk ma'anansu iri guda. Wannan kenan. Sa'an nan daga cikin wannan magana, fa hal naj'alu laka harajan, akwai abin da suke ce mai at-ta'arid, dan gabatar da wani abu tare da kyakkyawan ladabi da kuma sika da suka samu a cikin zuciyarsu dangane da tabi'an da wannan sarki yake mu'amala da su. A cikin wannan malamai sun ce wa'annan mutane da ya zo ya iske su baina saddainin ga, su mutane ne wa'anda yake mu'minai bayin Allah ne salihai. Don haka da aka zo nan ba a yi zancen kazalika ba. Yayin da ya tafi mafadar rana, Allah ya ce wajadaha tagrubu fi ainin amiha wa wajada indaha kauman kulna ya zarkarnaini imma an tu'azziba wa imma an tatta'iza fihim husna. Da ya komo summa atba'a sababa hatta iza balaga matli'a shamsi wajadaha tatlu ala kaumin lam naj'al lahum min duniha sitra. Allah ya ce kazalik, kaman yanda muka gaya mai can haka nan ma muka gaya mishi, kaman yanda yayi mai yancan haka yayi mai irin wayannan. Amma summa atba'a sababa hatta iza balaga bayna saddaini wajada min dunihima kauman la yakaduna yafqahuna qawla qalu ya zarkarnaini. Gaba daya ba a ce kaman yanda aka ce yayi can haka aka yi nan ba. Wannan gaba daya suka kawo mai irin kukansu da damuwansu da halin da suke ciki na fitina da ya fitine su daga yajuju wa majuju. fa'al naj'al laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, akan ka sa as-saddu toshiya bainana tsakaninmu wa bainahum da tsakaninsu. Kaga anan zai fassara maka wata karatu da muka yi yayin da annabi Musa alaihi salatu wassalam yake tare da Hadar, ya ce da shi haza firaku baini wa bainaka. A wurin nan na ce kawo baina guda biyu, ishara ce zuwa ga cewa ba Musa ke son ya rabu da malam ba, ba malam ke son ya rabu da annabi Musa alaihi salatu wassalam ba, amma wani abu ce ya raba su. Yanzu nan ga da yake ana bukatan abu zai raba su, kaga saddan nan shine zai zamo baina fulan wa baina fulan,
tsakanin waɗannan mutane da tsakanin yajuju. Me ya raba annabi Musa da Hadar shine rashin hankuri da kuma iktiradin da yake wa malam. Domin a cikin wannan wuri akwai istinbatin cewa Hadar inda waliyi ne bai yiwa waliyin zamani ya nemi rabuwa da annabin zamani shi. To kun gani ba shi ne ya nemi rabuwan ba, don haka da ya je wurin bai ce haza firakuna ba, bai ce haza firaku bainana ba, bal kala haza firaku baini wa bainaka. A duk lokacin da wani abu ne zai shiga tsakani, to kalman baina dinnan zai zo a maimaice. Kuma mun riga mun fada zarafi ne, yana zuwa da makani, yana zuwa da zamani. A wancan lokacin da muka karanta zarafi ne na zamani, domin yanzu lokacin rabuwanmu ne, lokaci kuma zamani ne. Amma wannan wurin makani ne, domin abu za a sa a toshe. Ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Kalman asaddu mu yi magana shi, mun ce sadda ya suddu shine kuma masdudun, saddan shine masdarin, abinda zai seal tsakaninka da wani abu. Su abinda suka nemi kenan. A wurin kira'a an karanta shi da saddan, an karanta shi kuma da suddan. Shi kuwa Sibawaihi a wurin shi in ka karanta shi saddan masdari ne, sa'an nan kuma in ka karanta shi suddan ismi ne. Haka a wurin Sibawaihi yake. Amma maganan da ya fi rinjaya su duka suna daukan ma'ana iri guda. Wayansu malaman tafsiri sun ce idan ka karanta shi saddan, to duk wani abin da yake aikin Allah ne kawai ba hannun halitta a ciki shine saddan. Amma aikin da akwai hannun mahalicci ciki aka yi, suka ce wannan shine abin da ake ce ma suddan. To wannan tafrik ne wanda la dalila alaihi. A karkashin wannan kuma ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, shi kuma Zulkarnaini sai ya karbi ya yadda kuwa yayi musu radman fiye da ma abin da suke nema. Kalman arradmu da asaddu ma'anan shi toshiya, amma za mu zo kan lugar radmu sai mu yi bayani bambanci shi da asaddu. Abinda su suka neman nan ya yi musu fiye da wannan. In ji Imamu Qurtubi ya ce da ya yadda ya liƙe tsakanin mutanen nan da ya juju wa ma juju, ya ba da halacci a gina prison. In ji Imamu Qurtubi. Menene istinbatin shi a nan da ya nuna halaccin gina prison? Ya ce saboda wa'ancan miyagu ne, suna shigowa suna barna, to sai ya tuse su yadda ba za su samu shigowa ba. Don haka yayin da musulunci daular shi ya zo ya yi karfi ya girma, sai da na Umar sai ya gina prison. Illa idan ka bi a cikin dakik za ka ga mutumin da ya gina prison da sunan prison ana kama mutane ne a kulle, shine Amirul Mu'minina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali shine farkon wanda ya gina prison da sunan prison a Kufa yayin da daular musulunci ya waso. A da in mutum ya yi abin da ya kamata a sare shi, ko a sare shi a gidansa ko a gidan makwabta ko kuma a daure shi a cikin masallaci. In ya yi abin da ba a son shi cikin gari ana mishi nafiyu ne, shine idan yana cikin city shi a fidda shi a kai shi kauye, a bashi bondurun da ba zai sake shigowa ba kuma. To yana daga cikin haddi da ake yi ma ainihin mazinata. In a yi musu haddin bulala wanda ba su taba aure ba, ana yi musu nafiyo. Idan ya sha giya aka mai bulala ya sake yi, sha bulala ya sake, ana mai nafiyo. Har zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu da ya yi ma wani nafiyo ya fidda shi gari, sai mai shi ya gudu ya je ya jona Rumawa, ya rabu da musulunci ya shiga addinin su. Daga rannan Sayyidina Umar ya ce kafa bil naf'i fitna. A rika korin mutane ana barin suna barin city a ce su je bayan gari, wannan fitinan nasu yanzu ya yi girma, daga yau ba zan sake kowa ba. Duk wanda ya sha aka mai haddi sai ya bar shi cikin gari.
domin an kori wani ya je zama kiristiyan, to gara a bar shi cikin al'umma da musulunci da a kore shi yadda zai je ya rabu da addini ya zama arni. To wannan abun yana ci gaba kamin zamanin saidina Ali ya kai daular musulunci yayi yawa, da mawa mutane suka yi yawa, da mawa mabarnata kuma za su karu. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu irin wa'annan miyagun aiki kaɗan ne kwarai da gaske, to amma futuhat na yin yawa, su kuma wa'annan masu miyagun aiki su ma suna yin yawa, hal ya kai sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya fara gina prison. fa hal naj'alu laka harajan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Ga jawabin sarki adili Zulkarnaini, ka bar mu baka wani abu, in ya so ka yi mana wannan aiki, amma za mu baka nan ta hanyar roko da ladabi suke yi. Qala, sai Zulkarnaini ya ce da su, ma makkanni fihi rabbi khair. Irin tamkini da tasliti da sauwaka lamari da abin da Allah ya damka a hannuna na sarauta shine mafi alkhairi akan abin da kuke nema ku bani. Wannan shi ya fi dacewa da tafsirin ayan nan, sabanin abin da wa'insu malamai suka karkata cewa ma makanni fihi rabbi khair yana ishara ne zuwa ga ginin gano wanda zai gina na saddudin filan da zai tare tsakaninsu da ya dudu majudu, cewa ai abin da Allah ya bani ya fi alheri akan ainihin wannan fila da kuke zace in gina muku. A'a, wannan tafsiri gairu mustaqim, illa abinda Allah ya bani alherin shi na da yawa, sai ya sa wanga aiki da zai muku ba komai bane, wannan yana yiwa. To amma isharan yanzu in ka lura da maganan su sun ce za su bashi wani abu ya musu gini, sai ya ce abinda Allah ya bashi shine mafi alheri, bi ma'ana mafi alheri akan abinda ku kuke ganin za ku iya bani. Wannan wadihan ne, kamar yadda ya faru ma annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam, yayin da hudu ya zo ya bashi labarin Bilkis, ya aika musu wasika, ita kuma ta tara fadawanta ta ce aftuni fi amri ma kuntu kati'atan amran hatta tashhadun qalu nanu ulu quwwa wa uli basin shadid wal amru ilayki fanzuri madha ta'murun qalat innal muluka idza da'alu al qarya afsaduha wa ja'alu a'izzata aliha adilla wa kadhalika yuf'alun. sai ta ce me zan yi, wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyya fanaziratun bima yarji'ul mursalun. Zan aika ma Sulaimana hadaya, in ya so in gan waɗanda suka kai da wani jawabi zai zo. Falamma ja'a Sulaiman, da suka zo sai a sai annabi Sulaimana da hadayan Bilkis, me yace atumaidunani bi mali fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun irji ilayhim falanatiyannahum bi junudin la kibala lahum biha. Mahallu shahid anan ga hadayan da suka kawo mishi ne yace atumidunani bi malin fama atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya bani yafi abinda ke wurin ku. Nan ganga ma makkanni fihi rabbi khairun, abinda ubangiji ya danka hannuna shine mafi alheri da abinda kuke ganin za ku iya bani. A wannan wurin malaman tafsiri suka ce dukkan mutumin da Allah ya mafalala to ya kiyaye karban abinda wa'anda yake na kasa da shi, ya kiyaye karban abinda yake na kasa da shi. Idan sarauta Allah ya baka wadata a cikin sarautanka, to kyale matalakawa kudinsu, kakka karbi hakkinsu don za ka yi musu wani aikin da yake ya cancanci hukuma ce kuma ya kamata ta yi, kuma kai ne sarki. Domin ga Zulkarnaini a nan, mutanen nan su suka ce za su biya shi, amma ya ce a'a ko alama ba ta wannan nake ba, ma makkanni fihi rabbi hayr. A cikin kira'a daya kawai daga cikin kura ya karanta shi da nuni guda biyu, ma makkanani fihi rabbi hayr.
wannan kira'a guda a cikin malumman kira'a suka karanta shi, kuma kira'a ne saba'iyya. In ba haka nan ba sauran qurra'u duka sun tafi akan cewa ma makkanni fihi rabbi khair fa'inuni bi quwwa. Abinda nake bukata a wurin ku shine ku taimaka mini akan wannan aikin da kuke nema a yi muku, ku taimaka mini da quwwa, da karfi. Pawan jikinku nake nema, helpin ku nake so, zufanku nake so ya shiga cikin wannan aiki, ni da ku mu yi tare, ba zancen me za ku bani ba. Maluman tafsiri a nan suka ce Zulkarnaini, na farko adalci shi ya bayyana, na biyu salahan shi, na uku hikima, duka a cikin wannan aya. Da suka ce za su ba shi wani abu, in ya so ya gina musu, sai ya yadda ya karbi, to kaga ba zai iya sa su aiki ba, sai su koma gefe tunda sun biya shi. Shi yasa kin karban ya ba shi dama, kuma ya demand support su. Na farko kenan. Na biyu, dukkan basaraki ya kamata ya yi ta lura da abinda zai iya ya amfanu da al'umman da yake musu sarauta. Allah ya riga ya ba shi kudi da wadata da sojoji da duk abin da yake so. Allah madaukakin sarki ya ba shi, kamar yadda ayoyin ya gaya mana, inna makkanna lahu fil ardi, ubangiji ya ce wa atainahu min kulli shay'in ya tajuhu kenan. Duk abin da yake bukata mun sauwake mishi hanya. To duk wanda aka ba shi wannan, to yayi kokarin use opportunity da ke wurin mutane, ba komai sai ya karbi kudi a hannunsu ba. Tunda Allah ya ba shi kudi, ya ba shi wadata, to inda haka kada ya mai da su ragwaye. Yana da iko da sojoji su gina ba tare da sun sa hannu ba, to amma ya nuna musu ci gaban al'umma, ce kuma kun tashi kun sa zufanku. Don haka ya ce a inoni, ku taimake ni, amma wani irin taimako, ba kudi nake so ba, kowa karfin jikinku shine abin da nake bukata. A wannan wurin Imam Qurtubi ya nakalo magana na cewa ku taimake ni da karfin jikinku. Me Zulkarnaini yake bukatan karfinsu, alhalin Allah ya bashi komai da komai. Ce saboda ya koya musu yau da gobe sai Allah, idan ya iya yi musu wannan aiki, gobe in sun tashi bukata ba shi kuma fa wa zai yi. Don haka amfani da karfin da Allah ya baka zai iya zama maka sababi na ba kanka kariya. Sa'an nan ya ce dukkan sarki ya kamata ya use chance da dama da ya samu akan kowane mahaluki guda a cikin al'umman shi. Wani na nan ruwa kawai zai yi dibi maka, banda ruwa duk abin da zaka dora mai bisa kan shi zaka wahala ne ya wahala. Ya kamata ka san wannan. Wani na nan in ba kudi ba bai iya baka komai, ya kamata ka san wannan. Amma wani na da ikon duka, idan ka zo a lokacin sai ka duba wani kafi bukata. Yanzu Zulkarnaini a halin da yake cikin ga yana bukatar laborers ne, bai a bukatar kudi, sai ya yi amfani da shi ya ce maza abinda nake bukata a inoni da kowa, ku taimake ni da kowa da karfin jiki. Aj'alu bainakum wa bainahum radma, zan sa arradmu wata irin toshiya wanda ya fi ma'anan saddu karfi, shine radmu. Shi ma sunan shi toshiya ne, amma wata irin toshiya wanda kalman nan na radmu bai zo a Kur'ani a ko'ina ba, sai a wannan, sai kuma a wannan sura, kuma shi kada ne gaba daya. Su sun nemi a yi musu saddu ne, amma shi zai musu radmu. Yaya radmu yake? Menene saddu? Saddu shine a sa tsakaninka da wani abu, a sa muku shamaki. Amma radmu
shine babban shamakin da tsayin shi ya kai mutum ba zai iya hawa ba komin tsawonsa, kaurin shi ya kai komin karfinka ba za ka iya hudawa ba. Wannan shine abin da ake kira arradmu. Ashaddu shine mafi sanani a wurin karfi da kan saddu da suke nama. Wannan yana baka dama kana basarake shugaba, ko da mutanenka sun kawo kara suna neman a yi musu kaza, kuma kana da ikon yin fiye da wannan, to abin da ake neman wurin sarkin adali ya yi musu fiye da abin da suke nema domin gyaran lamarinsu da kuma zaman lafiyarsu a cikin duniya. Abdullahi ibn Abbasin ya ce asaddu yana yi wa ya rushe, amma arradmu hijabi ne gaba daya, shamaki ne na ƙarshe. Kurtabi ya ce wannan radmu da ya yadda zai gina musu, a cikin shi akwai dalili da ke karfafa duk sarki da ya zama basarake wajibi ne bisa kan shi ya kare al'umman shi akan duk wani barna da barazana da yake taso musu daga wani gari. Domin da jin cewa ya juju ba ma juju suna zuwa su yi barna ga abin da muke so, abin da ya ce kawai ku taimake ni da karfi, zan toshe muku toshiya na karshe yadda ba za su sake yi ba. Kuma yasa kana basarake dole ka ne ka kiyaye garin da kake ciki, kuma ka kare su da dukkan wani mai barazana ta kowane irin hanya wanda kake iyawa. In boda za ka sa, in bariya za ka sa, in ganuwa ma za ka sa ka kewaye garinka yadda barna ba za ta shigo cikin garin ba, wajibi ne a bisa kanka. atuni zubur al-hadid hatta iza sa'awa bayna sadafaini kalan fu. To karfin da yake nema ku taimake ni da shi, sai ya ce ku zo mini da zubur al-hadid, guntun karfe. Al-zubur shine gajere mai kauri, al-hadid sunan karfe kenan. A alkur'ani gaba daya daga wannan wurin sai fadin Allah madaukaki sarki a shu'ara inda yake cewa fatakatta a suratul mu'minun kai fatakattahu amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. A suratul mu'minun anan ya fade shi da zubur, za da domba ba da domba, amma wannan aya atuni zu ba da fataha da ra. Sauran inda ya zo a cikin alkur'ani duka ba da domba ne, banda wannan wurin kawai wayansu kurra suka karanta shi da fataha. Wannan shine abin da ya jawo malaman tafsiri suka yi kai kawo wurin fadin ma'anan shi. To amma sun yi ijima'i ma'anan shi abin da yake gajejjeru. Original lugan zubur shine matattara, abin da aka tattara. Sai sa ka kawo mini zubur al-hadid don guntun karfe da aka tara wuri guda, shine abin nufi da cikin wannan aya. Suka ce idan ka bi alkur'ani gaba daya za ka ji Allah madaukakin sarki yana cewa wa innahu lafi zuburil awwalin, yana daga cikin littattafan mutanen farko. Suka ce me yasa ake kiran littafi da az-zubur? Idan balarabe ya ce zabartu bi ma'ana katabtu. Menene littafi? Takardu ne daban-daban kanana ake tattara su wuri guda. Kasancewan sun tattaro, to kan wannan ne ake kiran shi, ce daga shi ne ma aka kira zabura bi ma'ana matattaran littafi. Sai sa tattaran abu a wuri guda shine kalmar azubur a fadin malamai. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin alkur'ani mai girma fas'alu ala zikir in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Qur'ani na cewa fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون duk lokacin da ka gan shi a haka yana ishara ce zuwa ga littafi, an kira shi littafi da zubur saboda matattaran abu ne. To amma ayar suratul mu'minun fatakattahu amrahum bainahum zubura, kasancewan sun guggunta lamarinsu, to shi ke kara fassara wannan a zubur shine ake nufi don guntu-guntu. Atuni zubur alhadid, alhadid shine karfe, akan yi ibara da shi zuwa ga dukkan wani abu mai karfi. Bal alkur'ani ba sura guda gare mu gaba daya wanda ya kira shi da suratul hadid. Lokacin ga yana jana. Mun sani da kada arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Allah ya saukar da sura guda isa mai sunan karfe. Wala kada atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr. Allah ya ce wahalanna lahul hadid. Qur'ani na cewa walahum maqami'u min hadid kul kunu hijaratan aw adida aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum. A cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-madinatu tanfi khabasaha kama yanfi al-qir khabasa al-hadid. Shi sa hadid karfe shi abin da ake nufi a nan. To me zai da guntun karfe? Atuni zubur al-hadid. Kalman atuni ku kawo mini. Akwai kira'a idan muka ce atuni da fat'a bi ma'ana ku bani. In muka ce kira'a na biyu ituni da kasra ku kawo mini. Akwai bambanci tsakanin ku bani da ku kawo mini. Malaman tafsiri sun bambanta shi, suka ce idan ka ce a baka abu yana yiwuwa roƙo kake yi a baka kyauta, amma ku kawo mini baya isharar cewa kyauta. Babu fahimtar kyauta a cikin ku kawo, amma ku bani yana yiwuwa ya zama roƙo. Kisa a cikin wannan karatu an yi karatu guda biyu, kowane karatu akwai karatu kan shi. Na farko atuni zubur al-hadid, wannan kira'a kenan, ku bani kenan, ku bani guntun karfe. Sai abin yayi ishara kamar yanzu ba commandin su yake yi by force su zo su taimake shi a yi wannan aiki ba, kaman yana neman su taimaka a yi aikin, shi ma yana mu'amala da su kaman ma su za su yi mishi falala, hal ma yana cewa ku bani. Wannan shine wani kauli a wurin wayansu malamai. Wayansu malamai suka ce ai yana yiwuwa ma ba da mutanen garin yake wannan ibaran ba, yana ibara ne zuwa ga sojojin shi. Wayansu malaman tafsiri suka ce abinda ke fassara cewa da mutanen yake magana shine kirahan ituni. Na biyu ya nemi mutanen su taimaka mishi da karfi. Idan sun ba shi kudi ya ce bai karba, to inda haka in yi zo zai sa su yin wani abu tilas sai sun yi mai, to ina abin da ya ce ma makanni fihi rabbi hayar. Tunda Allah ya bashi alherin da zai iya yi, ya wadatu ga barinsu, to inda haka bai ni da ya kallafa musu wani abu. To saboda shi sai wayansu suka rinjayar da kira'an ituni, ku zo mini da shi abinda kuke son yi muku nan, ga irin taimako da nake bukata. Atuni zubur al-hadid hatta idza sahawa
baina sadafaini. Daga cikin ijazin alkur'ani ba sai an gaya maka komai da ya faru daki-daki ba. Idan kana da hankali, in an bar wannan magana ka san abin da ya faru. Ku kawo mini guntugundun karfe. Sai Allah ya ce har zuwa lokacin da ya daidaita shi baina sadafaini, tsakanin duwatsu guda biyu, gefe-gefen dusi. Wannan gefen dusi guda, wannan gefen dusi guda. Dama mun ce saddaini suna ne na duwatsu. An kira sunan dusi, an kira dusi da sunan saddu saboda ya toshe wani rami ne a kasa. Duk lokacin da ka fidda dusi inda yake saye, shi kaga rami ne a karkashin shi. To wannan duwatsu guda biyu su ne sadafaini din. Kuma kalman as-sadafu, malaman tafsiri sun ce luga ce a cikin larabci wanda bai daukan guda, sai dai in yana da opposite. Ba ka iya ka kira mutum zauj in dai bai da mata. No, ba ka kira mutum wannan. In dai bai da mata bai yi wa ya zama zauj. In dai ba ta da miji bai yi wa ta zama zauj. Sai sa as-sadafu guda daya bai yi. Sai sa ko da a larabci in ka ce sadaftu fulani ai bi mana kabaltuhu, dole ya kamata akwai wan akwai wan. Sai sa bayyana sadafaini ai jambin jabalaini, gefen duwatsun nan guda biyu. A nan ya fara kasa karafan guntu-guntu hatta iza sawa, har zuwa ya kai lokacin da suka yi daidai wa daida. Shine manan sawa, suka wayi gari suka zama mustawiyan mutamasilan, sun mike daidai. Sa'an nan kowane da yana saye, in ka juya ka duba shi nan, in ka komo nan sai ka ce kamar madubi ne aka ajiye ana kallon juna. Wannan yana daga cikin hikima da Allah madaukakin sarki ya ba wannan bawan Allah da ake ce da shi Zulkarnain. Hatta iza sahawa baina sadafaini kalan fuhu, sai ce to yanzu ku fura wuta. Wato da yace atuni zubral hadidi, ku kawo mini guntu-guntun karfe, bi ma'ana shi suka kawo, sannan ya daidaita su. Da ya daidaita su kuma sai ya kunna wuta, sannan ya ce musu su fura. In ji Shehu Usaimin, wai bai tabbata ba da baki yake nufi a fura ba, domin gairu ma'akul, akwai abin fura wuta irin na makera. Wannan ne ya ce da shi in fuhu, to ku fura. Shikenan sai suka soma fura wutan. Hatta iza ja'alahu nara, har sai da suka mai da karfin nan ya zama wuta. Sai sa dukkan malumman tafsiri sun ce a nan ga akwai wani kafin da ake kira kafin tashbih, wanda suka fidda shi a wurin nan. An fidda shi kuma don ijazin alkur'ani. Wa'insu malamai sun ce an fidda shi ne ta hakkukan, domin karfe nan ga Allah ya ce karfe aka sa, amma ya ce in fuhu bima, sai ya fa'aukadan nara, ya kunna wuta sannan ya ce a fura. Amma don an cire zallan karfe kurma aka ce a fura, me zai yi? Ai bai komai. To amma sai ka gane tun da kaji an ce a fura har aka mai da shi ya zama wuta, bi mana an kunna wuta sannan aka fura. Hatta iza ja'alahu nara, hal ya mai da karafan su ma suka zama wuta. Abu ne sananne a wurin kowa cewa karfe idan an sa mai wuta, in ya ji wuta shi ma ya zama wuta, bal ya fi ma wuta zafi. Abu ne sananne a wurin kowa. Wannan hatta iza ja'alahu naran, hal ya mai da karfin nan ya zama wuta, bi ma'ana shi ma ya yi ja irin kwalan wuta, yana da zafi irin zafin wuta. Sai sa kafu tashbihi yana aiki nan, bi ma'ana hal aka mai da shi kaman wuta. To amma shi aka share wannan saboda ijazin magana. A wurin zafin da kwalan da tasiri da sananin duk komi ya zama wuta. Hatta iza da halahu nara
qala atuni ufrik alaihi qitra, sai yanzu ya ce to ku zo mini. Ufrik alaihi qitra, zan zuba mai alkitar, shine narkakken dalma. Dukkan malaman tafsiri sun karkata zuwa ga kasancewar alkitar da kasra shi ake kira narkakken dalma, domin muna neman mu kare suran da gudu, don haka wayansu kalmomin dole muke yi muna dan hankuri, muna gudu cikin shi haka nan. Atuni ufrik, kalman ufrik shine zubawa, alkitar narkakken dalma. Wannan yana nuna gwanintan shi da karfin fahimta da hankalin da Allah ya bashi, domin karfe guntu-guntu an sa wani nan an sa wani nan, sannan aka sa karafin daga wannan bandur zuwa wannan, aka jijjefa guntayen karafin a tsakani, dole sakiyansu akwai rami-rami. To yanzu da ya kawo narkakken dalma yana zubawa bisa kai, to duk inda wani rami yake, to wannan dalban nan su suke shiga suna toshe wannan rami, kuma ga su karafe ne zalla. Sannan haka ya yi hal ya cika su ya kai daidin sayin wa'annan duwatsu tukuna, sannan ya zuba narkakken dalman nan bisa kai, suka zuba baya suka zuba gaba. Dalma in narkakke ya zuba zai zama kamar silba ne, to samsi zai yi ta yi. In mutum na neman ya kama, in ya kama da hannu komowa zai yi. Sannan sayin abin kuma ya kai mountain da hankalin mutum ma bai taba tunanin ya apply je. Wannan karfi da ya zuba mai dalma ya shiga cikin karafin, suka kara mannuwa da juna, ya sa ba za ka iya fudawa da abin hudawa na hannu ba, komi ya gagara. Hal wani malami na cewa gwanayen gini sun tabbatar da yadda Kur'ani ya sifa irin filin gada aka yi, suka ce to ko garin da ake rawan kasa in an mai irin wannan gini to ba zai rushe ba, in dai ba wai kasa zai fashe ne ya hadiye abin ba, to amma wai abin ya sassage ko ya kakkare ya zubo cikin hankalin mutane, wannan ba zai taba yiwu ba. Kada atuni ufrik alaihi kitra. Lugan alkitar shine dalma narkakke, amma original shi daga qatar, fataha na qaf shine digo. Idan dalma ya narke zai zamo yana zubewa ne kamar yadda ruwa yake diga, to ta wannan hanya aka kira shi. Alkur'ani yana ce ma wa asalna lahu ainal kitar sarabiluhum min qitranin wa takhsha wujuhahum an-nar. Kasancewar ruwan dalma yana zuba a cikin guntu-guntun karfe, yanzu suna kama juna kenan suna mannewa, da shi ne ya mai da shi arradmu da ya shiga tsakanin shi da su. Sai ya ce fa mastahu an yazharuhu wa mastata'u lahu naqba. Wa'annan ya juju wa majuju mas'a'u, kira'an farko kenan fa. Mas'a'u babu ta a ciki, akwai ta ba ta. Da ya je gaba wurin nakbu fa mas'a'u an yazharuhu, ba su samu iko da za su iya hawa bisa kan shi ba. Akwai kiraha an yuzhiruhu, shine su hau kan wannan ginin da aka yi su iya su sallako, ba su iyawa. Wa mastata'u anan da ta da ta sun hadu, lahu nakba a cikin aya guda. Lugace dukkansu suna ba da isharan istita'a, manan shi ikon yin abu. Da muke karatu a cikin kissan Musa da Hadar alaihi salatu wassalam, mun yi ishara zuwa ga wa'annan ababa da ya ke cikin wannan lafazi. Famastahu an yasaru wa mastata'u lahu naqba. Musa da Hadar, yayin da Musa ya yi ta'arudi na karshe, Hadar sai ya ba shi labari ya ce sa'unabbi'uka bi ta'awili, shi ce malam tastati
alaihi sabra, ma lam tastati alaihi sabra, ta'un da ta'un yana wurin, kar ku manta. Da ya gama tawilin abin da yake so ya gaya mishi duka ya kare, sai ya ce zalika tawilu ma lam tastati alaihi sabra, ta'un ba shi sheta kawai. Luga ce guda mai ma'ana iri guda, amma wani da karin ta wani babu. A nan ga malaman tafsiri suka ce wannan aya cikin aya guda aka kawo su guda biyu. Kai ne aka samu malamin nan na Ibn Ashur wanda ya kai ya kawo a cikin fadin hikiman da ya sa aka fidda ta a can aka fidda ta a nan. Wannan kuma shi zai dauke mu karatunmu na gobe, wanda za mu cika wannan kisa duka da shi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. In ya so mu gangara mu kare wannan sura gobe. Kisan Zulkarnaini bi iznihi ta'ala zai kare, sa'an nan sai mu karanta fawaid. Allah ya kai mu jibi lafiya da rai, za mu cika wannan sura a gurguje da yardan Allah ko gata nan gade, kamin a ce ranar Laraba ko Alhamis mun sauke wannan sura, in Allah madaukakin sarki ya kai mu lafiya. Laraba ko Alhamis ba kamar ya yi sau, in Allah ya kai mu lafiya. Lokaci ya kai da wannan nake cewa ni da ku Allah ya sa mu cikin bayi waɗanda yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, waɗanda idan sun ji magana sai su yi aiki da mafi kyau. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Da yawa daga cikin bayi masu taimako Allah ya taimake su, wayanda ke da niyya ba su samu su yi ba Allah ya san niyyansu, wayanda suka yi ta wayansu wurare da yawa ko da ba ta hanyar mu ba, ubangijin Allah madauki sarki saka ma kowa da dubun alheri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki iyayenmu suna gidan gaskiya, Allah ka ji kan lahiransu, Allah ka rahamshe su, ubangiji ka zamnar da su fada na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayanda ke da rai da mu da su ajali ya kai, Allah ya karbe mu da imani. Marasa lafiya daga cikin mu Allah ka ba su lafiya. Wannan ciwo na annoba Allah ka dauke shi, ubangiji ka dauke shi ma al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Sauran bukatu na jama'a, wurin aikinsu, wurin sana'ansu, batun zamansu da iyali, Allah mu roki Allah ubangiji ka sassauke ma dukkan wanda ke da mushkila albarkashin wannan wata. Muna cikin kwanaki da ubangiji ke yanta bayi ga barin wuta, Allah ka yanta mu ga barin shiga wuta. Malumman mu Qur'anan wa ilmin, shehunan mu murabbai, wa'anda ke da rai da wayanda ke gidan gaskiya, Allah ya kara musu kusanci da manzo, ubangijin Allah ya kara musu karama, Allah ya sa mu bi hanyar su ta katari hal mu hadu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lafiya. ربنا تقبل منا الصلاة والصيام واشرنا في زمرة خير الأنام. اللهم إنا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين طاهرين لله رب العالمين، لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين. jama'an Canada su kuma sakonsu ya kai gida lafiya baki daya, Allah ya saka musu da alheri, ubangijin Allah ya biya su, limaminsu da camansu, su malam Kasim, malam Aminu da su uluman da na'ibi da liman, dukkan su baki daya yan Canada muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri, ya biya bukatunku, ya rufa asirinku duniya da lahira. 'Ya'yanmu da muke haifa, Allah ka kiyaye mana su, ka raya su rayuwar musulunci, mu da su mu kare a cikin musulunci. Allah ka kiyaye mu zamiyan iblis, Allah ka kiyaye mu ribata irin na shaidan. Muna cikin kasa wani mai wuyan hali kwarai, Allah ka kare mana imaninmu, mu da su ubangijin Allah kai mana jagora duniya da lahira. Allah sa mu da su mu zamo cikin a'immatul huda, waɗanda za su rayar da musulunci a ire-iren waɗannan kasashe, mu mutu ubangiji ya hawa watu da mu. Rabbana
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد